saboda haka ba ilimi ba karatu, duk inda ka je kwaya, duk inda ka je kwaya kowaye. Gobe samma ko zan yi in zo noma gurin nan ma gaba daya. Salamu alaikum. Alaikum salam. Aba ka gane ni. Kai ka san mu muna da yaran ne da yawa. Allah ya sarki sunana Kabiru. Ana mun lakabi da dan kunama. To fa. Ni ne wadda nake son kyakka Fatima kuma aka ce zo kana son gani na. Kwarai kuwa na ji labarin an ce wai har taba ma kake sha. Wata ba ban fara shan taba ba ma zai da na fara shan giya to. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ka ce bayan tabar ma ashe har da giya. Ba baya hakulan ma ba muke dan fadawa ba gane. A sha taba a sha giya kuma a je kulab. Shi abu komai sauki a wajen kuwa na ji kai me kai ka kulab. Ai ga gane ko ba. Bayan na fito daga prison ne shi ne ya ce kawai bari fara zuwa kulab. Ashe kai har prison ma kai ka taba zuwa. To baba na ka wasa ne. To kai ko me kai ka gidan bursun kai? Wani siriki na ne wai na je neman auren yarsa. Ban Allah nan wai saboda ina dan shaye-shaye wai ba dai ban auren yarsa ba. To fa. A nan yaban haushi kawai na zara karfe kawai. To kana ina yaro? Ina nan gurin ka je ka turo wakilanka zuwa gobe a kofar gidan nan da a daura. Amma ba ka kauci. Na gode. Ai na gode. Salamu alaikum. Madalla. Dan dawo ai. Oh my God.